mai magana da yawun hukumar yan sanda ta jihar Alfawa SP a ya ce za su tura shi na shiga uku lokuman dina na ce ma ban aikata ba ban kuma san wanda ya saka ba ina ganin baka da ku bane ina jin kin manta wane ne ni da kuma idan ra'ayi na ba zan taba shiga cikin harkan nan wai in nuna abinda lokuman ake tuhumar sa da shi wai bai aikata shi ba abinda zakai ka tabbatar ba a jare cikin wannan magana ba kai ai yanzu za su gane cewa shayi ma ruwa ne talakawa kuma shi wannan gwamnati da yake cika baki talakawa za su gano cewa shi ma yana da guntun kashi a gindin wani shashashan dan gwamnati ne zai aure ki rayya to shi ce yanzu tunda an tura shi prison kafa gwamnati yana prison shi ma lokuman din yana prison kin zama mata yan prison kika